Anan cikin raina kin zama ashe so yana da daɗi yana da haushi ne ya yi min da rana a rayuwata cikin ƙauyuka da birni idan na duba so ya sa waɗansu kuka maza da mata to ya san girmo da kai so matsan giya ba domin rabu yadda sa ka a zuciyata ki daure ki min da nuna kamar ta umma ki alagin da sarkara masoyata a kullum da mutane suna tunanin da za a yi su mulki gaura su sarrafa ta soyayya tana da daɗi tana da ɗaci masoyi yana da rana yana da rana ne Dabi, cuidado você na prova. a gonar kina da keken ga zuciya ke take jira idan harin na da ke ba abin da zai sa na tunzura rage min alkawari kar zuga ta sanya ki haƙura ana bai na gaskiya sani da ke babu rabuwa a sokun zamo da kina da mukiriyar uwa na shaida mafiya ko ina zane ce da ke kin zamto da bincike a gare ni ya zaniya da ke na tantance zahirin takarda ta wuce da ke saurare da sani ba a tsara ga wani na kiban sake dukan wanda ya shirin ta baki to ya kira ruwa aure na maɗan akai zaɓe ki ne hawa hawa zuciya ta so a mata shi bai yiwa idan mai ke gaskiyar gonar da mata misaltuwa bacci ne da nazarin baki to zan yi zautuwa injiniya da jijiya a gonar kina ƙara hauhawa yawaitar farin ciki shine yake sa rawa kira na masoyiya ya ɗora cewa magargawa alƙarya ta so da ƙauna raka da mai so mazagaya na je na kira mai so gare na maki halin tsaya kuna za a tara matan ƙasar muke ce sarauniya kina nan a rayuwa ta dare mai ce da safiya ashe zuciya tana son abin da ya so ta gane domin na ga zahiri kin ba na kauna a bayyane ciyo na cikin barewa je da Allah ki ba ta kanwa soyayya wariya mai kala kala sha baki da sanwa wasan ta saka sauka yansa sun nan kara kushewa doki ta taba gwani idan ka kauce ka dauki garwa